Malamar mata Muneerat abdussalam ta samu tallafi daga kungiyar mata ta Women in Da'awa. Ta bayyana cewa kungiyar ta ba ta naira 30,000 domin karfafa kasuwancinta da kuma ganin likitan kwakwalwa. Ta kira ga jama'a da su kiyaye hantara tare da cin zarafin fitattun jama'a a kafafen sada zumunta. Kamar yadda Legit ta samu tattaunawa da ita, ta bayyana cewa kungiyar ta shiga matsananciyar damuwa akan lamarin da ya faru a makonni kaɗan da suka gabata. Idan za mu tuna, Muneerat abdussalam ta wallafa wani bidiyo inda ta sanar da ficewarta daga addinin musulunci sakamakon tsangwama da barazana ga rayuwa da sauran hantara da take fuskanta daga jama'a. Malamar matan ta ce suna cikin sahun gaba da suka fara tuntuɓarta tare da sansanin damuwarta tun bayan ankuwar lamarin. A ranar Juma'a da ta gabata, Muneerat abdussalam ta wallafa wani hoto da ke nuna shigar kuɗi har naira 30,000 asusun bankinta tare da saƙon godiya daga ƙungiyar. A yayin da Legit ta tuntuɓe ta, ta tabbatar da cewa ƙungiyar Women in Da'awa ce ta turo mata tare da buƙatar ta je ganin likitan ƙwaƙwalwa sannan kuma ta ƙarfafa kasuwancinta. Muneerat abdussalam ta bayyana cewa ta karɓi tallafin ne ba don tana cikin buƙata ba, ta karɓa ne saboda mutunta ƙungiyar da take yi tare da ganin girman shugabanninta. Daga bisani, fitacciyar malamar matan ta buƙaci jama'a su dinga baiwa juna uzuri tare da tausaya rayuwa. Ta roƙi jama'a da su kiyaye cin zarafi tare da caccakar jama'a a kafar sada zumunta na zamani, inda take cewa akwai fitattun jama'a da irin wannan cin zarafin ya yi ajali. Ba ku san wani hali mutum yake a rayuwar shi ba, a dinga baiwa juna uzuri tare da tausaya juna, a cewarta. Idan za mu tuna, kusan shekaru 2 da suka gabata ne ta dawo addinin Islama, inda aka laƙana mata kalmar shahada tare da nuna mata wankan komawa addinin musulunci a babban masallaci na ƙasa da ke Abuja. So jama'a, anan muka kawo muku ƙarshen wannan labari, sai ku biyo a wani makon domin jin wani labarin da